sarki wai wata ta ce na gashi dan mitsitsi to ina ruwan basira da kan ashira zuciya ta wallahi Muhammad dai an ba soyayya da rana ne soyayya da rana kai mure ka Allah ya baka waka ba yadda za a yi Allah sarki wai wata tace na ganshi dan mitsitsi to ina